shi ko bin su ma baya yi wallahi baya bin su. daurarin zai tura daurarin kuma ba daurin a jika zai tura su je su yi abin kuma su da ba mai tafiya nan da nan wallahi ba mai guduwa. Am na bargoza na tafi mubi ban taba ganin inda aka ce umuru wa yau gashi wani mai laifi ya kubuce masa ko ya mishi kaza ba. Kana nan sai in ce da su yanzu ina za kuma aka ce gida ai an gani kudari ne na ce to ina ruwanku da shi shi ma bawa ne kamar ku duk suka yadda sai na ce da wanda na sauka gidan shi hamma na ce masa kan fita idan har mun tafi Allah zai ba mu nama. To su ba sa harbin kanana gaskiya sai manya kama abin da ya tunkanci rema kaga ba su harbe ta ba kaga kamar tunkun juda to kamar tunkun juda ya rika suna harbe shi kaga kamar wannan abar in yawara ba su harbe ta ba in yawara murdiya kenan to wace ce murdiya tana nan wani sauraro su gane wannan haka ne akwai wata aba wadda mu a yanzu kusan a ƙauye babu ita a kanda tunda da can da muke da kurmi da gare kanin rugo da sarkakiya da kai da ji da waida da ita kuma da wadatar kaji da zabi to ita kuma in ta zo da ake cewa murdiya tana murda kan kaza ko zabo ta cinye kan ba haka ba in ta zo bullehe gare ta kamar kiyahi ba duk zafin naman zabo ba zai ganta ba kuma ba zai ji tafiyar ta ba irin su ɗaya da mage dai mage tafi ta gatan kai don ta sufa dama kan za ta cafka shi su rikito kasa gaba daya sai ta gatsa kan kaga mutuwa ne to sai ta ci abin da ta ci ta bayan shi ne ke ce mata murdiya kaga ba za su harbi murdiya ba ba za su harbi tunku ba ba za su harbi tsara ba irin su zomo kamar zomaye ba su harba ba haka ba za su harbi tsara ba ba su harbi dila ba dilan ma amma kamar siyaki za su harbi siyaki za su harbi kura tunda suna da su sannan kuma suna harbin gadin bareyi tunda ba su da gadina har na je na daban ga gada ba amma da bareyi tabbas kuma suna da kagi suna da kontrafi suna da maraya. Menene kagi? Kagi shi kuma kiran bakin sa kiran bakin akuya fuskar sama irin fuskar akuya ce he dai ya fi akuya tudu haka na'am da manyan kahuna na'am shine kagi sai kuma ne kace sai kontrafi shi kuma kwantarafi kamar malikin sa yake sai dai mu marikan mu wani zubin suna fi yin sa fadin baya haka ne sannan shi kuma kwantarafi kirarsa wato haka yake soto to a tsaye yana da manyan kahuna da suka dan yi masa goshi suka koma baya haka shi ma fuskar sa irin fuskar akuya ce to saboda haka za su iya harbin wayannan za su iya harbin bareyi za su iya harbin siyakai za su iya harbin kura za su iya harbin makamantan to a wannan lokaci ne kuma sai na ce musu to kai hamman gidanka na sauka ban san kowa kuma dinnan ba mai jin hausa sai umaru zan tura ma ɗaya a lokacin duk fita da tsayi mu tara muke fita in aka fita mu taran nan GTO uku ake GTO GTO mashin yana da to idan muka ɗauka shi gandoban zai fito da nasa hamman da zai fito da nasa sannan kowa mutum uku ake hawa to haka za a je ita tafiya sai an je ƙwariyar da gaba dajin take a kafe mashina a shiga in an taso an san inda aka aje su wani zubin a kwana su kwana a can ba mai ɗauka ba mai to waye zai je gurin da suke ba a samun wanda za ka gani to a nan lokaci ne sai na ce da shi ka daure yau mu fita ku daure kar ku koma ku zo mu tafi to duk inda na kaɗa fitila duk idan da na gani hin sara wuta haka muka dinga dukan cimolu ne ita cimola ɗinki ne ta murdiya sai tsara mai kama da tunku su tunkunan nan kuma Allah cikin hikimarsa wallahi har muka dawo babu wanda ya harbi a cikinsu ni ne naman da za mu sayar muka tara sai suka dinga kyalkala min dariya da safe Umar yake gani yake cewa mun fa dariya muke maka kai da naman da gani harbi kake to ai kaga anan mai kwada da kanwa ne aka ba man kuli ni abin da ba ni da shi ne a tawa su ko da da suke ma ko me na zan bin nama mara amfani mara amfani na'am so wannan tafiya in muka zo aka yi babbaka aka kawo shi bakin titi sai ka ga an wawa hehi sai kudin to su kansu he suka juya duk abin da
aka harbe shi dan baza nan naga arni gidu wallahi tallahi gidi kaji kai annan ma akwai gidi to gidi ayyawa ban domin ba zan manta ba na taba harbin tsara kira su da tunku muna babbaka na fasa cikinta na ɗauko kayan cikin na ajiye arnan nan ya ebe su yadda kasan ya ebi kayau din kosai haka ya zuba ɗanyen naman nan a baki subhanallahi bai getta ba bai hurhuda ya sa a wuta ba bai tatsa komai ba ya dinga cin sa ɗanye subhanakallahumma wa bihamdika ni kaina wannan mutumin idan ya rasa nama abokin tafiya sai zai cinye da gaske to da ke sun saba ba ruwansu da shi ni na mamaki su suna nasa wannan kenan ina nan muna bugawa tare da su na bar na tafi mubi garin da gadiyam ga dabba ga cakalar ga rake a bayan daki gadiyam ga dabbo ga me gadiyam ga dabbo na'am ga cakalar ga rake a bayan daki na'am anan gem ruwa kenan ko sai me kuma dabbo me kenan mata to ga cakalare kuma dawa ce to yar garin su kamar mu da dawar mu a ce yar mai gatari yar dan da lama yar malamawa da makamantan kuma ga rike ban da shi fa tabbas na'am to ci gaba a lokacin sai Allah hada da wani na gaya masa jere mai baka yana shigowa kaso gwaza ma yana sai da baka tun daga mubin zai zo ya ci gwaza lahadi ya koma gida ko kuma ya kwana a gozan kana ya zo ya ci madagali kana tafi mubi din to a wani lokaci shi wannan bawan Allah yana sauka gidan shi shi ma duk inda naje yadda nake yi ca nake ina ne gidan maharbi ina gwada maka wannan maganar tun ba a watan da na dawo a watan aka haifu na da kwana 26 aka haifu wannan kafa ka manta ina sani dan masu mu suna jira tambayar ka ne baka taba fita wata kasa ai can din na tinkara da kai to ni na a hankali zan kai ka to muna nan a mubi muka buga kwanan mu 6 nan rakita nan bar mubi na tafi Jimeta aka ji zan yan yola a Jimeta kwana na 4 daga Jimeta na tafi Mayi Balwa kwana na 14 a Mayi Balwa sati 2 Lahadi na dira Mayi Balwa Lahadi na batta na dira wani guri ana gaya masa ya kwasa kafin ka kai ganye tunda nake harbi duniya nake bin manya suke ɗauka ta mun tafi da wanda zan yi dira da ka in tafi ni kadai ban taba tafiyar da na dade irin wannan ba da gaske ina nan a yakwasa Allah haɗa ni da wani babbulata ne wani maketacin mutum mugu ne nasara daga ta duk inda ake mutsiyacin mutum na mun sharrin maka daga wannan mutumin ya kai domin da na sauka gidan shi lokacin da na sauka a yakwasa ca ne a nuna kaga saukar dare na yi ma'aikata suka yi kira na ina za ka je na ce nan garin na zo gidan wa ka zo na ce ban san kowa ba kai mai na ce ni maharbi ne a lokacin abin da ya sa mutum bai da farin jini in dai mai bindiga ne saboda lokacin da yawan barayi da su muka yi ta gwagwarmaya mu ba mu da abokan tashin hankali irinsu da mun haɗu da su daman wuta ce kawai da sun gan maharbi za su sara mai karfe ne za su saro mai wuta kowaye shi da sun ga maharbi wallahi harbinsa za su yi kowaye suwa su barayi to shi yasa su kuma sojojin da suke operation a hanyar da manfal sai suke tambayar ina ne zan je suna da yan katu da gora haka fasalin ya namu suke tambayar ina ne zan je na ce nan garin na zo gurin wa na ce ban san kowa ba sai suka ce to in kwana a gurinsu su ma'aikatan aka haɗa da wa'annan mutanen masu kama da yan kato da gora na garinsu na kwana a gurinsu kuma suka yi mun karɓa ta karrama da ke na ba su takarduna da komai an karɓa bindiga ta dai an karɓa ID card ɗina da takarda ta wadda na tafi da ita daga nan wadda aka yi mana a gidan sarki da kuma wadda aka yi mana a nan a gidan zu to da safe sai aka kirawo mu sai aka kira ni gurinsu ake min tambaya taka ina nake na ce daga Kano wace local government na ce da wakin tofa ina za ni na ce nema na fito to yanzu daga nan ina ne
na ce daga nan duk inda dai na ji labarin da ɗan abin taɓawa zan yi. Yanzu nan ka san inda kake na ce a suka ce to sunan nan garin ya kwasa kuma dama lokacin na jimaita na san labarin wannan garin din. Ina nan a ya kwasa gari yawa sai aka ce to ina ce to da Allah a taimaka a kai ni gidan maharbi wanda aka san fitacce ne, sai aka ce to a kai ni gidan jalo ba platani ne, a kai ni gidan jalo. To jalon nan ina gaya maka maketaci ne, zan faɗa maka karambatar da maka domin tuya ban ji daɗin da ruwa ba. Wannan bawan Allah da na je gidansa muka tadda shi a kofar gida, sai kamar ma ba gurinsa muka je ba. Aka ce bako ne aka saukan maka, suna yara masa suna gaya masa yi watsun baro da ni, sai wani ke masa fada, ai kai ba yau bako haka, shi yanzu wannan baka san daga inda yake ba, baka san kaza ba, yake yara masa, yana yara masa. Sai ya ce a kai mun kaya na shagon gidan shi, aka kai mun kaya na shagon gidan da daddare ya hana na abinci. Da gari ya waye dan uwansa wani wanda ake cewa da hija'una shi ya bani abinci. Da safe ya kawo mun madidi, ya kawo mun koko. Ya kawo maka madidi. Madidi. Wani abu ne suke yin da gasara. Kuma haka za gani kamar ka karya hanta. Abun nan. Kamar tuwo. Kamar dai kafa dai. Na ci abincin nan ne komai. Sai shi wannan da na sauka gidansa sai ya ce da ni in zo in tafi mai mikiya. In zo in je mai mikiya. Shi wanda kai ce muke tacin nan. Ya ce a nuna min mai mikiya. Wani guri ne suke kiransa mai mikiya. Tabbata halaka sosai. Sai shi wancan ja'unan dan uwan nasa sai girgiza kansa haka. Shi kuma yana bayansa gindin wata bihiya mai kama da bihiyar carbi din nan. Yana zaune, shi yana kallo na yana faɗa wa wanda za su raka ni, shi kuma wancan yana haka yana girgiza mun kai, saboda da Allah kai ni gidansu sai Allah ya dora masa sona, shi wancan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kaninsa ke. Kanin wannan muke ci. Na'am. Ya ce kai ne mai mikiya. Sai aka bani shawara, to yanzu ka shirya a tafi, na ce a duk dajin da na je hina kwana 7 ban fita ba, kana nake fara fita. Saboda waccan bakin zaren in gane menene yake akwai a kunshe. Muna nan tare da wannan bawan Allah a jihar Adamawa, a nan ya kusa. Sai shi dan uwan nasa yana kanansa yana min shidima. Ya sai wannan ya bani, ya sai wannan ya bani, ya dauki kuɗi ma ya bani. Tunda wani zubin zaka ga ya dauki naira 50 ton lokacin ya bani. Yana min shidima, kuma sai yo abinci da kifi da miyar yakuwa su bani. Ko kuma yau doya ko ai mata sakwara ya bani. A haka shi kuma sai akwai abin da yake kwaɗayi a tare da ni. Shi dai su suna da wani abu, suna da karrama bako irin wannan don su samu wani abu da shi. Sai yake bani labari, dan uwana din nan ka bi shi a hankali, mugu ne kuma yana rikida, mugu ne. Yana rikida? Na'am. Yana rikida. Na ce me yake zama? Ya ce yana zama kura ne, yana zama angulu, yana zama mikiya. Na ce to ka kyale shi, Allah zai rama mu lafiyan Allah da. Yayi wannan ke ta ya kiyayyar ya gabati ba sai ya jani a jikin shi. Ya kama min abun arziki gadan har da cewa in dai ka yarda wallahi in dai zaka zauna nan garin zan raba gidana biyun ba ka rabi, kyauta na baka. Sai na ce to idan zaman zai zama alkhairi Allah ya sa. Kuma heban Allah ne yana rikida tabbas. Jalo muna tare da shi sai da kwana 7 ta cika hebe manta ba, sai yake cewa da ni menene alƙawalin na fita. To tare za ku fita da shi? Tare za mu fita da shi. Shi wannan muke ta ci. Wannan muke ta ci. Dan uwansa kuma ya kira mun wacce magana. Saboda haka gabanin ban gaya maka ketar da ya mun ba, ma'aje ta kuma sarawa mai gaba. Sai in dawo kan wannan ke tambayana maka yadda muka yi. Da na bar garin ya kwasa sai cikin ganye. Da na sauka a ganye, to shi dan sarkin bakan ganye yana da larura haka kamar ta kuturta. Da ma ɗansa shi ke tafi da harkokin wannan sarautar baka. Mu fa a nan, hukunce su fa a can yadda sarautar baka take, kamar a nan ne mutum mai martaba yanzu ya ce na naɗa wani kaza, duk tsiya ai kunna mutum a kalle shi. Wani kuma in ya zo ya ce zai yi wani abu, to sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Sai a ce to ai wannan mutum ba shi da mutunci, ba shi da kir
an girma mai martaba. haka ne. To kamar haka ne duk wanda aka nada inda sarautar daji ne yana wata sarauta ce mai zaman kanta wadda ake ai akwai dajikan a can barjak. akwai dajikan kuma akwai abin da za a daka. haka ne. Tunda maharbi in dai ba da kafa yake harbi ba in dai da bindiga yake wai ba zai fita ya ce maka ya da haka ba sai dai shi rahin sa'a ana yin ta ko a ina. Amma in yau bai samu ba gobe bai samu ba kai in sha Allahu rabbi in dai ba shi aka wanke hatimin tsiyayi ba sha Allahu rabbi zai samu abin da zai zo da shi. To a haka da na je wannan gari ganye aka sai na ce to ina ne gidan sarkin baka. To a gidan sarkin bakan kwana na biyu he sojoji suka kawo zaki daga Kamaru sun harbe shi. A gidan sarkin bakan aka fede nan na tattaba shi da hankalin kaina duk jikinsa bullet ne sun fatatta kai. So da su sojojin nan da su da duwan da wannan da masu kama da jandarmomin nan duk da su da yan kuima malaman jeji operation suke tunda ita Kamaru babu wanda zai ce maka wai ga dajin da gwamnati take bari yake harbi babu. Tunda sun kama mutum a Kamaru ai kaga in dai a Najeriya aka kama shi bangaren tsallaken boda kenan inda ya shafa Kamaru aka kama shi ai su ake mikawa domin me ba immigration ne za su kama ka ba duwan ne za su kama ka domin duwan na Najeriya immigration suna Kamaru haka aka yi. Idan suka kama ka za su mika ka can in an mika ka can in kwana ya kare kashe mutum suke. Idan kuma a can immigration suka kamo za su miko Najeriya sun miko Najeriya tsallako da mutum boda za mai dauri ne mai tsanani. Ka gane manufa. Sai ya tambaye ni daga ina nake na gaya masa to dama da nan na to na ce a na tsaya guri kaza na tsaya guri kaza na tsaya guri kaza na tsaya guri kaza. Sai ce da ni to sarkin bakan ganye kake gawa. sarkin bakan ganye kenan. na'am. Sai ce to mu fa nan abin yana da tsanani. Yace tsananinsa shine kaga mu a boda muke tsakaninmu da shiga Kamaru in ka daure ko a ƙasa ma ka je ka shiga. Sai ce to amma abin da nake gani tunda ka ce za ka shiga Kamaru ka aje bindiga a nan gidan zan haɗa ka da maharban da su ma Kamarun za su tafi ran Talata ku je idan kuka je tunda sana'a ka ce kuma kana ganin ka za ka iya bin su amma fa idan malaman jeji sun kama ka harbi kawai kenan na tare a rada da faɗin kai na biyu su muka je aka ce mana faransai na ce ban iya faransai ba aka ce mana turanci na ce ban iya ba aka ce mana fulatanci na ɗan taɓa suka takarduna suka bani hartai na biya aka cike nawa aka ba muka shiga. To a can yadda muke yi idan akwai mu da maharba Sakkwatawa da Katsinawa suna da mugun shiri akwai kuma Nijarawa mu da ruwanmu bai isa alwala ba idan mu suka je kaman dajin Shabal haka ko Gamdare suka je suka yi wa harbin a cikin Kamaru abinda muke yi sai mu sai nama mu kuma mu gyara sai mu kawo shi nan Gamdare inda ake fasa kwauri din nan aka kayayyaki iri daban-daban ana shigowa da su a boye sai mu zo mu sai da kayan mu anan mu samu abin da muka samu da haka muka samu kuɗi a Kamaru ba harbi muka yi ba. Yawo na ya kai na Hausauro ya kai na mai ganga. Kafin mu zo Kamaru ya kamata kaga wancan satin mu ba mutane lambar waya sun ba mun ba su dama sun bugo mana mun ji irin ta su ba haka yake ko shawarwari ko tambayoyi ko nan bai kamata haka ina ganin ya kamata a daidai wannan waje mu ba da lambar wayoyin mu guda biyu wato na farko 0800 sai kuma 67 6 9 5 4 1 3 sai kuma 0 6 4 4 1 wannan mutane yan fim din iska masu su wannan abin sauraron wannan shiri wannan tarihi idan kun shirya kun samu layi wallahi fa rubuta su cikin na wannan labari ne saran ai idan ka zan bugu idan ka mana zauna da shi domin ku bada zai iya zuwa ya gudunmuwar baka tarihin a daidai wannan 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 tsohon mahalibi ne fa saboda haka ayyayo Najalli wannan fa ya to mu tafi Kamaru to madalla a wannan lokaci muna nan sai mu zo duk wanda ya harba ya kawo sakamakon su ba babbaka suke ba za su tara nama ne su huda ma ciki su zare yan hanjin
su zo su sai da shi ku da kuke kamar yan bankwai he ku zo ku saya ku gyara ku zo ku sayar a hakan kuma in kun haɗu da malaman jeji matsala ce ba yar kankanuwa ba to da ke su wayanda ake tafiya da su dinnan ruwan su yayi sa alwala kai ma sai ka ji arzikin su Allah bai taɓa sawa muka yi aran gama na taɓa ganin motocin yan kuima da daddare su yan kuima su malaman jeji ranar da wasu fulani da ke san fulanin can suna kiwo da daddare ne saboda wani kuda mai da yake bala'in cizon shanunsu da rana babarin su kewa to kunan gando kenan to da daddare sun fi kiwo kuma da bindigogi suke yawo su kuma ga garken saniya nesa kuma ga garken kura haka suke tafiya da su cikin dare ko zakoka haka ko kuma kuraye suna tunzira musu shanu su yi musu tadiya haka ne to a haka sai naga ficewarsu muna bago haka sai naga ficewarsu muna sama inda zan ce na taba ganin su kenan in sun kama mutum tabbas ba su yi mata daɗi ko mai sayan nama ya sayar ko mai harba ko ma wane ne to ga alama ga wani wata lamba ta shi salamu alaikum alaikum salam kana magana da Hamza mai kifi dan dinshi na wani tabbayar da nake wa sarkin da